To, jama'a salamu alaikum. Sunana Hauwa Garba, wadda aka fi sani da 'yar auta. Ko kuma a wannan zamanin a ce sabuwar gidan Badamasi. To, masoyana masu ƙaunar sana'armu, ina muku fatan alkhairi. Na zo ne in gaida ku domin ƙaunar da kuke nuna ma duka 'yan fim. Wallahi muna alfahari da ku, ko kuke kai mu inda muke zuwa. To mun gode, Allah ƙara ƙauna. To amma ni na san za ku ce ba ita bace, ba sabura bace, ba 'yar auta bace. To ba matsala, za ku gane yanzu. In ita ce ma za ku gane, in ma ba ita bace za ku gane. Amma ina da roƙo don ƙauna, don soyayya, don kallon da kuke mana kuna jin daɗi. Ɗan dangwala mun mana, ɗan dangwalan da ake mun bai ishe ni ba. A ɗan dangwalawa TV na, ni ma in ji daɗi. Wallahi wanda kuka bani ma na gode, amma a ƙara ƙaruwa sannan a kaɗa min ƙararrawa. Sunan YouTube ɗina Sabura Auta TV. Sabura Auta TV, ka ku manta dan Allah ku ɗan ƙaƙƙara, ku ɗan kai min lakin ɗin nan. Ina jin daɗi, na alfahari da ku. Awo harara na ma kuke kenan, ba za ku dangwala min ba ni ɗin? To sai an gaya muku, wallahi sabura ce. Wani ga can ina kallon sa yana ba sabura ba ce. Wallahi sabura ce. Ka ce mun kai ba, wallahi ni sabura ce da indiya na. Kuma wallahi in kai mun haka ya haɗa ka da taska, in haɗa ka da indiya ɗaure mun kai. Dan Allah a dangwala min, ai ta dangwala ba zan gaji ba. Ai ta zubawa ana dangwala, ana kaɗa ƙararrawa. Kun ji ko? I love you masoya. Indiya na gaida ku.